sai ka ga mota ta yi hatsari mutum 100 sun mutu saboda mutum da ya samu naira 100. Subhanallahi. Ai gwangwan din kenan ai gwangwajewa. Alaikum mai sallama a gare ki in kin ji. Haba, mu dai kaman kukan sa. Barawo yayi kuɗi ya bar. Abubuwan nake ganin kaman akwai dan bakin ciki. Rabu da shi talauci ne. Wallahi har hauka yana sa mutum. Dole mu yi wannan kasuwancin. Ikon Allah, kaga na tsinta wata dola. Dala 100 fa jajaye. Wallahi gata. Yanzu nan za mu zuba kuɗi mu yi wannan sana'ar. Kayan wasu irin kaya ma suke so daga ciki. Wanda za a yi tuntuwa mana a ciki. Dilan muke so mu farke. Mu bisa ɗaya bayan ɗaya muna caje aljihunan da ɗan kalmasan ko Allah zai sa mu dace da wannan ɗaya kuɗin wajen nan dai. Da ko wani gari suke ne haka. Masu neman na abinci ne da na sayan taki. Kai, wannan ya cin mutunci ne. Mu ne muka zo neman na abinci da taki. Da baya suka shigo kuma saukar roka ne. Me ya kawo ku? Neman kuɗi muka zo. Mu sai gidaje manya-manyan gidaje da tafka-tafkan motoci a cikin shekara 1 ko 2. To, kun fito neman kuɗi kenan? Mun dai fito mai kuɗi. Kun zo da capital. A'a ban zo da Kai? wannan ba da tare da shi ba zo da shi ba. Rabe bana gani rabe. Barawo da dan jaci sana da wani maraba ne? Ga Nasko shugaban yan gwangwan. Wai me ya damuwa ku ne? Harka muke so mu fara yi. Wace irin harka? Gwangwan. Bakin karfe. Yawwa bakin karfe. Kamfanin karafuna zan bude. Lalo 100. Lala mutuwa ce akai a gidan nan naga mutane sun taru. Mai gidan ne ya rasu. Sannunku, ya haƙuri Idan kuma. Allah ya so mutum da arziki sai ka ga mota ta yi hatsari mutum 100 sun mutu saboda mutum da ya samu naira 100. Subhanallahi. Ai gwangwan din kenan ai gwangwajewa. Da kyar aka zaro sassan cikinsa. Dama wai mukan sayi mota da ta yi hatsari ta yi kaca-kaca. Mukan saya kuma ba da koda kafin alƙalami. Jama'a ku rike musu. Yabe, ita kanta ina ita. Kai dan secret society. Sikiro ne sikiro ni ba sikiro bane wallahi. Wallahi tallahi daga tungan barau muke. Yanzu kwandon tumatir a Fatakwat ana sai da shi naira 5,000. Idan kuɗi suka dawo kuma sai a yaya. Sai mu tada wata motar wacce tafi waccan girma. To sai mu jira nawa kuma. Ana maganar miliyan